al'arshi abin nufi da bukata. Yau mata likin nan ne wannan da ya saba yi maka mita. Baitoci nake so na yi wa masoyin nan da kabbai wa tuta. Amin suwa ce mun na furta, a sata zamo sila ta rabauta. A tsare ni da furta ganganci, ya ragu a ƙara ƙaran fahimta. Adadin yawa dukaninka, sau adadin rashin adadi mara yankewa nake so kanarka. Kaiwa ubangidan Jibrilu gwanin da ya rushe gunki da shirka, alai har sabu asirka, waɗanda suka yi fice a cikinka, sun fansar da ransu wajen kare martabar gwani mai buraka. Na saku cikin aikin da kun karamci, kun tarbiyar san ma'aiki in na guje kuna yi butulci. Shakki tani dan umma barhamatu mai ginku bai da mutunci, kuma sai ya rayu kan kazakanci. Kaunar ku tana sitirta tsaraici, ina kuke ne masoya mu dage san su yana kawar da talauci. Nabiyu ga kai na fake madafa kadimi, mai raya babu sai ta zamo da akwai nan take ainin na'imi. Yawa ka ta sa ya dawo ka wuyi shirin Allah iyaka azimi, ni kai na sakarwa fansa ta ummi, abba na ka kai yayi taslimi. Tare da maralittu ashe kai ne Allah ya bado mukami. Kai na sani da kai zan yi hujja, cikin sha'ani na tabbata kaunar ka take saka mani jinja. Da wa zan yi fari ne bayan ga ka ubangida mai siraja, mai jadan isar ka ya shiga danja. Taho da ni da ke mu yi mata, ni kaunarsa ce na sani kullum nema nake a fujada. Ranar mauludi in ta zo kowa ya fito a ganshi a shaida, yar damu mu dai kawai mu shagalta a son sakar mu jiganda. Mu dado mu sanya tufafi inda akwai musa har da shadda, babu fada zumunci a sada, da ku da su ku zo mi ta hulda. Rana ce kawai ta masoya dole a sada ni a ajanda. Na gode wa Allah tunda na ganni sahun masoya layi, gani ina ta hubbu cikin masana Allah ina da koyi. Allah ka kara muhabba samu mu jure kowanne sauyi, cika mu da san masoyi a ruhi, zafin sansa ya wuce shayi. Yarda ka karɓi ranmu a shi Allah komai wuya duka juyi. Salamu alaika ainihin muradi, ya Mahamudu na san kana ji ko yanzu ka so za a amsa. Dan girman gun Allah ya zarta sani ya ce za ya sansa. Allah ya naɗe mukamai kai ya zuba wa babu kiyasa, kai ma kai kadai ka sane sa, yana aiko da sakonninsa. Ko Jibrilu ma shaida ne tun da ka ɗauke dura gamarsa. babu shakka
Allah bai barin raini ya yi motsi gabansa kowa ya farka. Ko Iblisu ma ya ji bari ba nan take hanya ya dauka. Wanda ya kishi sai ya ci duka. In akwai wani wanda ke ja ya tanka, Allah baya daukan zafi sai in an tabo sanadinka. Wutar kaunar a sake izawa kan na hilo a karan taki. Ba a san ka bani da saiti tuntuni nura na cire birki. Gani da shafuka ta muhabba dan Allah ayi mani maki. Mai ta gudu kamar wani doki, dan Allah kar da bar ni ko zan yi faki. Kai ta yi min abin da ka saba kar da na zama kofar daki. Masoyi anan ne nura nake nufin zan takaita. Ba gajiya yasa zan tsaya ba, rashin ilimi yake mani fata. Ai mani lamuni ya ma'aiki kar da a duba wanda ya yi ta, a duba irin kaunar da ke taɓa hanta. Dan darajar Fatima binta, fasaha nura albangawi ne tuntuni ni a kai na shagalta. Salamu alaika ainil muradi.